ina ku ina jin tsoron waɗannan matasan marasa hankali? Ina kuke? Yau za a ce an wayi gari mutane sun ruga a guje, kuna ƙasa. 'Yan bijilante ina kuke? Matasa ina kuke? Idan waɗannan marasa kunyan sun zo, ku samu a haɗa kai kafin 'yan sanda su zo, ku kare mutuncin iyayenku, ku kare mutuncin iyalinku. Kar ka je ka shiga wani TikTok kana zagin gwamna, kai ma kana da hurumin kare iyayenka, kana da hurumin kare mutanenka tun ba halinka na matashi ba. Allah wa barakatuhu. Sunana Air Vice Marshal Ibrahim Umar mai ritaya. Ni ne kwamishina na tsaro da ayyuka na musamman na gwamnatin Kano, jihar Kano. Kuma dalilin zuwa na nan shine in jajantawa mutanen unguwan nan ta tudun Fulani da Kurna akan wannan matsaloli na daba har da sata. Har yau gashi mun ƙara rasa rayukan matasa. Yanzu zuwa na biyu kenan muka samu labari waɗansu matasa sun zo. Ga wani bawan Allah ya zo matashi yana neman abincinsa a nan. Yawwa sunansa Umar. Yawwa suka daba masa wuka, aka daba masa wuka, aka kwashe masa kayansa, sannan kuma faɗan daba ya tashi. To saboda haka wannan abu ne wanda ya damu kowa, ya damu gwamnati kwarai da gaske. Gwamnati tana da hurumin ta kare jama'a da kuma dukiyoyinsu, amma sai ta hada da jama'a, sai ta hada da samun goyon bayan jama'a saboda ta samu nasara. Manyan tudun Fulani da Kurna sun zo ofis dina, mun tantauna akan matsaloli wanda har yanzu suna nan na tsaro, kuma insha Allahu muna kan waɗannan abubuwa mu tabbatar an samu zaman lafiya. Amma kirana ga jama'a shine dan Allah dan Annabi, ina roƙo tun ba matasa ba, da zaran marasa kunyan nan sun zo, kar a ruga a guje. Akwai matasa, akwai vigilante, ba da dadewa ba kuka ce kuna buƙatar kayan aiki. 'Yan vigilantan tudun Fulani, gwamna ya siya muku kayan aiki. Saboda haka ina ku ina jin tsoron waɗannan matasan marasa hankali? Ina kuke? Yau za a ce an wayi gari mutane sun ruga a guje, kuna ƙasa. 'Yan vigilante ina kuke? Matasa ina kuke? Kafin 'yan sanda su zo, wato a gaskiya a wannan gaba ya kamata in yi wa 'yan sanda godiya da shugabancinsu da duk jami'an tsaro wanda suka taimaka. Jiya aka yi wannan ta'asar, amma a yanzu wanda suka yi wannan abin an kama su. Kuma kai matashi mai shiga kayan mata ka je ka kashe wani, da yardar Allah duk inda ka shiga sai an kamo ka. Duk inda ka shiga jami'an tsaro sun min alkawari sai ka an kamo ka. Da ake rugawa a guje ba fa garfin ba su kai ba. Tsari kuke bukata gwamnati ta kare muku tallafi. Yanzu a samu koyi. Ina matasan nan na tudun Fulani, ina suke? Ga su youth council, ga matasan tudun Fulani. Abinda suka yi chairman Tijjani, yawa jam'iyyar matasa na ɗorayi sun haɗa kai da matasa na ɗorayi. Idan waɗannan marasa kunyan sun zo, kafin 'yan sanda su zo, sun fito sun kare mutuncin unguwa. Me yasa ko mutan tudun Fulani ba za ku yi haka ba? Do Allah ina kiran iyaye
ku samu a haɗa kai kafin 'yan sanda su zo, ku kare mutuncin iyayenku, ku kare mutuncin iyalinku. Kar ka je ka shiga wani TikTok kana zagin gwamna, kai ma kana da hurumin kare iyayenka, kana da hurumin kare mutanenka, tun ba halinka na matashi ba, fi sabilillahi. Saboda haka kuma ina so a sani, tun da mai girma gwamna ya zo yana iyakacin kokarinsa. Mutum 2000 da aka ɗauka suna cikin training, daga cikin ku aka ɗauko su saboda a tallafa wa 'yan sanda. Haka ne, mun san kuma matsalolin matasan nan, rashin aiki yana ɗaya daga cikin matsalolinsu. Mai girma gwamna ya buɗe makarantu guda 5, wanda mai girma kwankwasa yi guda 26, kuma yana kan buɗewa. Kuma duk inda za a samu waraka ta matasan nan su samu aiki, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf yana iyakacin kokarinsa, yana iyakacin. Amma abinda muka ga ya kamata, dan Allah dan annabi, mutuntun Fulani da Kurna a ci gaba da haɗaka da jami'an tsaro da gwamnati, shine kawai zai sa a samu mafita a cikin matsalar nan. Yawwa, ba gwamna bane kaɗai a wannan. Yana da kyau a samu fahimtar wannan magana, a samu fahimta. Dan Allah dan annabi, Allah Ubangiji ya ji kan wanda suka rasu, kuma muna fata dan Allah dan annabi, saboda su shugabannin namu, su Alhaji ina mai unguwa, yawwa, ina shugaban matasa, yawwa, to mun ce za mu yi mitin duk sati biyu mu ga yaya abubuwan suke. Za mu nemi izinin jami'an tsaro su ma da Allah su zo su saurare mu, mu ringa ganin me ake ciki a tudun Fulani. An samu ƙari ne na tsaro ko kuma rashinsa, kuma me yasa? To wannan abu shi ya kawo ne. Mai girma gwamna yana jaje, kuma waɗanda suka rasu, Allah Ubangiji Allah ya ji kansu, kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan. Malamai namu na unguwanni da na jiha gaba ɗaya muna buƙatar addu'a. Wannan abu dole a sasa a ciki, saboda a yi addu'a. Wannan abu shekaru 30 babu shi, shekaru 20 da suka wuce babu shi. To yaya ya kullo? To wanda zai iya mana maganin wannan, Allah, da kuma iyakacin namu kokarin ana yi, ana addu'a.